sanata da Alhaji Khairullahi dodannin yan PDP. Maker Productions. Ku buga mana tamburan waƙar Asiwaju da ƙarfi, sanyi kashe zafi, addu'a kare kofi, gulbi kashe rafi, mu fito da bibi, yaranmu da tsofi, mu bi ja gaba yafi, tafiyar mu da ƙarfi, APC kaifi, ku haɗa hada tafi, kyan kwano marfi, Ahmad Asiwaju Firistan ya zama mu muka fata, Ahmad Ali shi ko ya zama gwamnan Sokoto jihata, Aluwa Makko ya kara rike sanata muka fata, a cikin fatinmu na APC Allah mana gata. Kuma Sokoto sai Ahmad Ali nawo. Najeriya sai Ahmad Tinubu, kuma Sokoto sai Ahmad Ali nawo. Sanata sai sarkin yamma Aluji gon talakawa mai hakuri. Sarki Allah dukkan lamari za na farko kai za na kira. Kai ke da famin har kullum ko yanzu ka kara abin fikira. Waƙar ka za ta yi tasiri Allah ka daɗe ni dubin nasara. Ya mai sama kai mata albarka kai ne majibincin al'amari. Kuma Sokoto sai Ahmad Ali nawo. Ya mai komai roƙon ka muke yi salati ga manzo mai girma. Mai ceton bayi sayyidina kai ne kai mai tarin hikima. Ahali da sahabbai ban ware su suna yi wa addini hidima. Allah Ahmad Tinubu da Alummu da Ahmad su ma ba su tsari. Kuma Sokoto sai Ahmad Ali nawo. Wannan sabon na Jamil Gosuta da Khairullah ne yau na bugo. Khairullah Jamil Umar da gani a cikin su gaba ɗaya babu rago. Jajirtattun matasa ne a jihar mu ta Sokoto sun kaɗago. Da akan Asiwaju da Baba Alummu da Ahmadu sun yi shirin jimari. Kuma Sokoto sai Ahmad Ali nawo. Yara ku buga mana tambura Abdullima dai ban gaji ba. APC ce jam'iyya ta abadan ba a zancen ta koma ba. Tinubu Ahmad Ali Baba Alu su ne na rika ni ba wasu ba. Shugaban ƙasa goma na sanata na yarda da su kowanne guri. Kuma Sokoto sai Ahmad Ali nawo. Manya a garin su ne da rike APC jam'iyyar mu kuma. Ta tattara manya APC da suke yi wa al'umma hidima. Da daɗewa ta shukar kairi bana mun girba mu da ɗabaɗima. Baba Buhari ya yi handin oba da
da wane ita. Ni ka daura ayinka ka bar mu da namu kawai wannan shine mafita. In baka da hali kai haƙuri tafiya ka bi bayan mai guzuri. Kuma Sokoto sai Ahmad Ali Nuhu. Shi sai gyara ƙasa ta yi ba wata ba. Sa'in da ya yau kuma na Legas al'umma bai cuta masu ba. Legas ta yi tsau ya samu yabo har yanzu da shi suka alfahari. Kuma Sokoto sai Ahmad Ali Nuhu. ta gari. Kuma Sokoto sai
da tallar na baki don bango bana ya kare ban san ko menene a ciki wannan can da masu kadar waya al'umma a ciki bana ba maganar ko wannan kyalle masu sun ba mu guri sanatawa makon uban tafiya ko baya gari sai ya ce gari kowa Allah ya baiwa anu matsayin jagora yana fahari ina tare da shi baya kunya shi baya kama da icen gazari don makiya duka inda ya je ya fito shi sai ya ce gari su dare a gado muke da cika muke da yawa mutunci yayi banna ado muna da iyaye dattawa yan kirki masu farin da zare shiryayyar gwamnati za a kafa yan Ahmadu ya goma da abana mai yawa da ka matsala ta gushe mu amfana shi wanda rikon ko masu abin sun sha wahala in kun ka tuna zaɓin da suka yi ba su more ba tarin matsaloli sun fi ɗari kuma Sokoto sai Ahmad Ali Nau banda to ga dama ta samu kulukar mu sake mu rasa ta kuma ayi Ahmadu Sokoto za ta yi kyau shi Ahmadu ya saba hidima yan kama wuri zauna ku sani sai kun tafi dan bana babu zama sai Ahmadu ya gyara baranar da kuka yi mana kulla ta gari kuma Sokoto sai Ahmad Ali Nau jirgin na lodi sannan bana masu rabo ɗai ne a ciki taro na kware tafiya ta kware gefen wasu ko sai dai da laki kowa ya san kowa dama nasara mu za mu iyo a ciki Allah shi ke mana ba wani ba sirrin Ahmad bana ba makari kuma Sokoto sai Ahmad Ali Nau ga babana jagora na honorable Tukuro alkali raba gardama baba Tukur da gani igida ita ce tushe na kuli kafam sai ga Aminu Diko nan a gare shi akwai kyawo na hali kowa kake sai ka sanya damo in za ka yi lissafin haƙuri ga shugaba na jam'iyya na jiha APC Sokoto na da maza Isa Saddiq a ci da ginshiki ne ya fi gaban yan ɗauke aza